Grower on the beat. Prince Mai Waka Production. Banga kamar ki ba uwata, sannan ki jaruma ta mata, babu kamar ki ni a gare ni, ba za na saba miki ba. Uwa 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 mahaifiya. Sunan karami fari, masanin fili da na ɓoye, fara da ɗan kuzari, don yi waƙa ga su iyaye. Sannan ka yi salati, kun saman zo ɗa hafiyayye, sannan ka sa da alai, da sahabban manzo Rasulullah. Uwa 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 mahaifiya. Allah sarki mama, ita ke share mun hawaye, da ta ji na yi kuka, tun a nesa za ta yi kiranye. Wanda zai taɓa ni, dai har tana a raye, ni ma ba mai taɓa ki, ina raye kin ji mamana. Uwa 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 mahaifiya. Wanda kamar ki mama, ke ce farin ciki na, ke ce farin ciki na, mahaifiya ta kina a raina. Ni ba kamar ki guna, wallahi mama sanyin idona, mahaifiya ta zauna, ki huta masoyiya ta. Uwa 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 mahaifiya. Allah kaman kuɗaɗe, na sayi mota na bawa mamana. Allah ka bani kuɗi, na sayi gida na sa mamana. Allah ka bani kuɗi, na sayi komai na bawa mamana. Allah ka bani komai, in yi domin mahaifiyata. Uwa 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 mahaifiya.